Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Ithnaini, yau Litinin ce landi 15 ga wata na uku na Musulunci, Rabiul Awwal, Hijira 1447. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma a 8 ga wata na 9 Septambar miladiya 2025. Alhamdulillah. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, ina da kira guda uku da zane a cikin wannan bidiyo. Kira na farko zuwa ga hukuma mai albarka ta Majalisar Ceton Ƙasa CNSP ƙarƙashin jagorancin mai girma mai daraja General Darme, President de la République du Niger, Abdurrahman Chani. Kira na biyu da na uku duka zane shi ne akan mu al'ummar ƙasar Nijar. Allah ya muna jagora. Dangane da abin da ya shahi kira na farko shine alhamdulillah, mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani, muna tabbatar maka cewa damana ta yi kyau, kuma manoma alhamdulillah su yi noma. Allah maɗaukakin sarki ya zuba ruwa, kuma an samu cimaka, abinda ake ce ma cimaka. Muna gode wa Allah da wannan ni'ima, kuma muna ƙara gode masa. Sai dai akwai abin da ke faruwa wasu yankuna a Nijar, musamman ma yankin na Tawa, domin nan ga hayya mai yi ainihin wato a falla 25 kilo da garin Tawa, akwai wani gari da ake ce ma Mareda. Wannan gari da waɗanda ke kusa gare su sun tabbatar muna da cewa fara ta sabka gare su. Da akwai wanda ma ke cikin wannan gari dai ya tabbatar mini da wannan bayani, wato sai da ya ainihin wato dai ya tabbatar mana da wannan bayani sai da ya ɗibo haci. Hacin da ya kawo mana yayo damƙiya guda sun kusa gwallu suna da yawa, wa'anda ga su haci sun kai haci amma fara ta ce, saboda ya zame muna shaida. Saboda duk lokacin da mutane suke zo mana da bayanonnuka, sai mu ce muna son bayanin da zamu yi za akwai dalili, ba bayani ba za ka yi kawai an ce kaza an yi kaza wuri kaza ka yi magana ba haka nan ba. To saboda haka sai da ya kawo muna hacin, muka gansu lalle tabbaci hakikan ga haci zangare amma babu idanuwa a cikin su, fara ta ce yi. To wannan yankuna yana da kyawu a kokarta kenan, duk wanda ya zamanto suna fama da abin da ya shahi ita wannan fara a yankunan Nijar, to hukuma mai albarka ta yi kokari, wato a sa wakilai a ɗauki matakai a yi maganin wannan fara, domin mu ga wannan abinci da Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu da shi ya kai lafiya. Kuma alhamdulillah Nijar mutane na godiya. Nijar mutane na gode mu mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani, sun gode wa Allah da ni'imar da ya yi musu, ya taimake su da wannan jagora. Yau bara in ba ku manta ba, mana haci irin lokacin ga tana jika 30. Maƙiya Allah, maƙiyan ƙasar Nijar, karnan farauta 'yan siyasa, karnan farauta turawa, daɗi suke yi suna dariya. Ana ganiya, suna ta murna haci sun yi tsada, shinkafa ta yi tsada. Ta yau ga suna a cikin Nijar, ga kaka ta zo, ga kuma ainihin wato abinci ya riga yana da sauƙi hanyar. Saboda haka kenan wannan duka abubuwa na waɗanda ya kamata a al'umma musulmi su fahimta, su gane ni'ima ce ta Allah, kuma babu wanda isa ya ɓata abin da Allah ya gyara. Kira na farko kenan. Kira na biyu zuwa ga al'umman mu ta Nijar, musamman ma 'yan social media.
kwanan nakin nan akwai wasu tsirarun mutane daga 'yan Najeriya ɗaiɗaiku ba duka ba waɗanda suka shigo suka so su maido irin ɗabi'ar da aka wuce a kanta ta su yi lalakun magunguna ga mutanen Nijar ko ga shugabannin Nijar ku bi su aitai to wannan ku kau da kai daga gare su ku kyale su Allah ya ishe su musibar da suke cikinta wadda Tunubu ya kaɗa su a ciki ita ɗai ta ishe su kawai ɗaukar hankali na saboda haka ku kyale su ku kau da kai in mutu yayi haushi ya gaba a tamsa mai ba to ai dole a shi bari saboda su abinda sun ka ɗauka followers wata ciyata mu ko ba muna yin nasiha na ba dan followers unhwanin nasiha ta shiga a cikin kunnuwa al'umma su aikata abin da ake mu shine an bukatar mu ba magana followers ba kai da baka kai kasuwanci ba ka samu kuɗi ana samun kuɗi ga da followers mutane ga suna ta kasuwanci suna tar da dukiya suna harkokin arziki sai ka komo kana sai ka ɓaci mutane ka samu followers da shine zaka samun kuɗi ai kaga ka saki rezo ka kusa zama mahaukaci kenan to saboda haka ƴan uwana musulmi ku kauda kai daga gare su ku bar tamsa musu daga abubuwan da suke yi na zage-zage kuna biye musu. Na uku shine dangane da abin da ya shahi addu'a. Addu'an nan da muke yi dare da rana ku ƙara ƙaimi game da addu'a. A ci gaba da yin addu'a Allah ya zamanar da ƙasar Nijar lafiya, Allah ya zamanar da shugabanninmu lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasarmu ta Nijar. Dare da rana alƙunutun nan da kuke yi mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani ko da wani lokaci yana kira da babban murya ga 'yan ƙasa abin da yake da buƙata gare ku shine ku yi masa addu'a ku yi ma ƙasa addu'a kullum iya yi magana abin da yake cewa yana roƙon ku yi ma ƙasa addu'a ku yi masa addu'a saboda haka Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar Allah ka taimaki ƙasar Nijar Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka bunƙasar da arzikin ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, arzikinka da rahamarka da jinƙanka da tausayinka da abinci mai albarka da ruwan sama masu albarka da zaman lafiya da kwanciyar hankali da lumana, Allah ka zumbugo su a ƙasar mu ta Nijar. Uquba da azaba da bala'i da talauci da musiba da yuwa da fari da rishin lafiya da rishin zama lafiya Allah ka nisantar da su daga ƙasar mu ta Nijar bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani General Darme President de la République du Niger Allah ka taimake sa Allah ka ƙara taimakon sa Allah ka shiga a cikin al'amuran sa Allah ka karya masa makiya na bayyana da na ɓoye Allah ka karya masa makiya na cikin gida da na waje Allah ka karya masa makiya jaffata da baƙar fata Allah ka tsare shi da tsarewarka, Allah ka shiga a cikin al'amuransa, Allah ka taimake shi da taimakonka, duk abin da yake alkhairi ga ƙasar Nijar talakawan Nijar Allah ka cusa shi a cikin tunaninsa, duk abin da ba alkhairi ba ga ƙasar Nijar da talakawan Nijar ko an ba su shawararsa Allah ka goge sa daga tunaninsa, bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Da shi da dukkan mambobi waɗanda muke kama masa a cikin wannan tahiya ta wannan gwamnati mai albarka ta majalisar ceton ƙasa tun daga babban matsayi har ƙaramin matsayi Allah ka yi mana jagora gaba ɗai Allah ka taimake mu Allah ka tsare mu gaba ɗai Allah ka ba mu ikon sauke nauyin da aka ɗora muna bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh